Al'ummarmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gazali Ahmad ne ke tare da ku kamar kullum, kuma yau ma gashi Allah ya kawo mu ya ba mu dama mu gabatar muku da wani shiri a wani sabon maudu'i. Maudu'i da za mu gabatar muku a yau shine abin da ake ce ma financial planning a Turanci. A yaren Hausa yana nufin yanda mutum zai samar da tsari akan hada-hadar kuɗi da ta shafe shi yau da gobe. Wannan shine abin da za mu tattauna. Wani zai ce, shin dama tun can me ake tattaunawa? Ba financial planning ɗin ne ake tattaunawa ba? Za mu ce kusan haka ɗin ne, don duk abin da muke tattaunawa maudu'an da muke yi akan wannan saitin ne ya za a yi su baka dama ka tsara ya zama kana da wani tsari da kake tafiya a kan shi. To amma yau mun kawo muku shi ne a dunkule gaba ɗaya. Dama can mun tattauna abubuwa da dama da suka shafi haka. Amma dai ku biyo mu a cikin shirin don ku ji ya zai kasance a yau, kuma me wannan maudu'in yake nufi, kuma me za a samu a cikin wannan maudu'i. Al'ummarmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gazali Ahmad ne ke tare da ku kamar kullum, kuma yau ma gashi Allah ya kawo mu ya ba mu dama mu gabatar muku da wani shiri a wani sabon maudu'i. Maudu'in da za mu gabatar muku a yau shine abin da ake ce ma financial planning a Turanci. A yaren Hausa yana nufin yanda mutum zai samar da tsari akan hada-hadar kuɗi da ta shafe shi yau da gobe. Wannan shine abin da za mu tattauna. Wani zai ce, shin dama tun can me ake tattaunawa? Ba financial planning ɗin ne ake tattaunawa ba? Za mu ce kusan haka ɗin ne, don duk abin da muke tattaunawa maudu'an da muke yi akan wannan saitin ne ya za a yi su baka dama ka tsara ya zama kana da wani tsari da kake tafiya a kan shi. To amma yau mun kawo muku shi ne a dunkule gaba ɗaya. Dama can mun tattauna abubuwa da dama da suka shafi haka. Amma dai ku biyo mu a cikin shirin don ku ji ya zai kasance a yau, kuma me wannan maudu'in yake nufi, kuma me za a samu a cikin wannan maudu'i. Kafin mu shiga cikin maudu'in, zan so in faɗa mana wasu fa'idodi da za mu iya samu idan ya zama cewa muna bibiyan tsari a wurin hada-hadar sarrafa kuɗi. Ko kuma in fara cewa idan aka ce financial planning, abin da ake nufi mutum ya samar da wani jadawali, ya samar da wani tsari wanda zai bi. Wannan tsarin ya kunshi kusan duk wani abu na rayuwan shi, tun daga yau har iya abin da yake tunani kwanakin da zai yi a duniya, ya zama cewa duk abin da ya shafi hada-hadar kuɗi akwai shi cikin wannan jadawalin. Ma'ana ya san ina kuɗi zai fito, idan ya fito ina zai kai kuɗin, sannan abubuwan da yake bukata na rayuwa da wasu hadafi da ya sa ma kanshi, yaushe yake tunanin zai iya cimma wannan, sannan kuma nan gaba bayan ya bar aiki ya zai ci gaba da gudanar da rayuwar shi. Idan masu kallon mu ba su manta ba, ko masu sauraro, a kwanakin baya a season 1 mun yi magana akan retirement planning. Wannan shi kuma yana magana ne a jumlace, a dunkule gaba ɗaya ta ya mutum zai tattara, domin yanzu mun kai mataki ne na gangara a cikin wannan shiri na sirrin kuɗi. Muna tunanin mun riga mun ba ku sirri, to yanzu muna ƙoƙarin mu gangara ne mu karkare shirin. Don haka yanzu duk abubuwan da muka koya a baya ya za mu haɗo kansu mu tattara su wuri ɗaya domin mu samar da wannan jadawali ko kuma wannan tsarin. Wannan kenan. Idan kuma muka yi samar da tsarin kuma muka bi tsarin, menene abubuwan da ko riba da muke tunanin za mu samu daga wannan? Abubuwa kamar guda uku ne a takaice. Na farko, akwai kwanciyar hankali. Kowa yana son kwanciyar hankalin shi sama da komai ma. Muddin mutum zai ci zai sha, abin da yake bukata na gaba shine kwanciyar hankali. Kai har ci da shan ma yana cikin kwanciyar hankali. Saboda idan baka ci ba ko baka sha ba, to bayan da za a yi hankalinka ya kwanta. Kenan kwanciyar hankali shine abin da kowane rai yake bukata. Wannan kenan. Abu na biyu shine bayan samun kwanciyar hankali, samun daidaito, ma'ana a turance stability kenan. Stability yana nufin ka san kana da ɗan wani masaniya, wani ilimi akan
yanda abubuwa suke tafiya. Baka san gaibu ba kuma ba za ka taɓa sanin gaibu ba. Amma a ilmance abin da Allah ya sanar da kai kuma tsarin da kai ka san cewa na san gobe ga abin da zan iya samu insha Allah. Nan da wata shekara ga abin da zan iya samu insha Allah. Wannan samar da wannan natsuwar shi ma babban abu ne wanda rayuwa tana buƙatar shi domin ta samu amfani da kuma natsuwa. Bayan wannan kuma akwai abu na gaba wanda shine kowa yana kallon makomar shi. Makoma rayuwarmu ta gaba da kuma makomarmu ma a rayuwarmu da muke yi yanzu. Kamar yadda muka sani akwai rayuwa akwai kuma rashin rayuwa, akwai ƙuruciya akwai tsufa. Kuma mun san cewa yana daga cikin shawarwari da aka bamu ko kuma in ce umarni da aka bamu na cewa mu yi amfani da ƙuruciyarmu mu ci ribanta kafin tsufanmu ya zo. Wannan cewar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga cikin yadda za mu mori ƙuruciyarmu lokacin da muke da ƙarfi da za mu iya yin aiki, mu more shi kafin lokacin da ba za mu iya yin aiki nan ya zo ba. Lokacin da za mu iya aiki mu samu kuɗi, mu more shi mu tanadi abin da za mu iya samu kafin lokacin da hakan ba zai yiwu gare mu ba. Ma'ana yana da kyau idan mutum ya fahimci wannan tsari kuma ya bi shi, zai iya samun wannan kwanciyar hankali akan abin da makomar shi idan har akwai rayuwa. Wannan kenan. To amma kafin mu dukufa ciki yana da kyau mu dan haska ta mahanga ta addini mu fahimci ya zama mun samar da wani tushe akan tattaunawar da zamu yi. Na farko, duk yadda ka kai ga yin tsari ba za ka taɓa sanin gaibu ba. Baka san me zai faru gobe ba. Kuma tsari sunan shi tsari ba tabbaci ba ne. To amma wannan ba zai hana ka yin tsari ba saboda yadda kake ganin cewa baka san rayuwarka me Allah ya ibar maka ba. Haka kuma baka san cewa baka san za ka yi doguwar rayuwa ba ko gajeren rayuwa za ka yi. Tunda akwai yoyuwar kowanne daga ciki, to kenan gwamma ka tanada. Idan Allah ya sa rayuwarka tana da tsayi, ka amfana. Sannan in ma ba ta da tsayi kuma wasu sun amfana. Wannan kenan. Abu na biyu, duk wani tsari da za ka yi ba shi ne zai tabbatar cewa za ka samu abin da kake bukata ba. Shi tsari kawai hanya ce. Yana baka alƙibla ne, hanyar da za ka bi domin ka cimma abin da kake so ka cimma a duniyance, a zahirance, a ilmance. Amma wannan ba tabbas ne na za ka samu ba. Kowa rabon shi yana nan. Sannan kuma in aka ce ma tsari ba wai kana yi ne kawai don ka samu kuɗi ba. Don ba dole ne ka samu kuɗi ba. Amma dai wanda ke tsarawa da wanda bai tsarawa za a samu bambanci. Ba wai yawan kuɗi ba ake magana. Idan kun lura wannan shiri gaba ɗaya ba wai yana nuna lalle in ka bi kaza za ka samu kuɗi ba. A'a, hanyoyi ne dai da dabaru na ɗan adam da Allah ya hore mishi. Amma abin da muke cewa shine ka samu wannan kwanciyar hankali. Domin ana samun kwanciyar hankali ko ba da kuɗi mai yawa. Gwargwadon abin da dai Allah ya yanka maka ya baka, ya za ka ci riban shi ka ci moriyar shi gaba ɗaya shine manufar wannan shiri. Ba wai ka samu abin da baya cikin ƙaddararka ba. Tabbas duk abin da ba rabonka ba ne, ba za ka taɓa samun shi ba ko kafi kowa jajircewa kafi kowa tsari. Wannan magana haka take. Amma dai ka sani cewa shi tawakkali yana da rukuni guda biyu. Kai aiki sannan ka yadda da duk abin da ya faru, kasancewa ba aikinka ba ne kuma ba daga gare ka ba ne. Allah ne ya kawo maka. In mai daɗi ka yi murna ka gode. In mara daɗi kuma ka yi haƙuri kuma ka gode ma Allah, sai ka samu lada, hakan ya zama maka alkhairi. Sannan kuma musulunci shi ya koyar da mu tsari. Za mu ga abubuwa rayuwa gaba ɗaya musulunci ya koyar da mu ci gaba da tsara ta. Sannan musulunci kuma ya kwafe mu, ya hana mu da almubazzarantar da dukiya, watsar da dukiya, wofintar da dukiya. Ana son mutum ya alkinta abin da ya samu. Bayan haka kuma, bayan da za a yi ka gina al'umma ka gina kanka idan ya zama cewa baka da abin da za ka iya ma kula da kanka. Kai kanka ba za ka ginu ba balle ka gina wani. Sai kana da kuɗi gwargwadon abin da kake da ba wai kuɗi mai yawa ba. Sai ka alkinta za ka iya zama mai amfani ga kanka har ma ka iya amfani da al'umma. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Sannan kuma tara dukiya ba wai abin zargi ba ne muddin ka tara ta hanya mai kyau. Don ana buƙatar dukiya domin tafiyar da rayuwa, tafiyar da addini, tafiyar da al'umma ma gaba ɗaya.
Wannan shine abin da ya kamata in ƙara tunatar da mu akan wannan shiri. A taƙaice, duk abin da muke yi yana da kyau mu san cewa sai mun yi namu, yana da kyau mu taka tamu rawar gani. Ma'ana mai abin da ake tsammanin mu yi a matsayinmu na mutane, mai amfani da ilimin mu bar ma Allah nashi, kuma duk abin da za mu yi kar mu manta da tsari da addini da shari'a ta zo da shi. Wannan kenan. Sai mu je gaba ta gaba. Gaba ta gaba shine abubuwan da za su samar da wannan tsari. Shi wannan tsari kundi ne, yana tattare da abubuwa da yawa. Kuma abubuwan nan kusan ba wanda ma ba mu yi maganar shi a baya ba a matsayin maudu'i fi zaman kanshi. Abu na farko a cikinsu shine kasafin kuɗi. Sai ka fara kasafin kuɗi, shine abin na farko da za ka yi kafin a ce ma za ka iya tsara wai harkokin hada-hadar kuɗinka. Dole ka san me yake shigo ka, kuma ina kuɗin yake zuwa. Dole kuma in kai kasafin kuɗin nan ya zama ka yi ƙoƙari kana bibiyan kasafin kuɗin. Sannan bayan haka, in dai har ana maganar tsari, to dole tsari ya zama ba wai hannu baka hannu ƙwarya ba. Duk abin da ka samu kawai za ka cinye shi kenan, labarin ya ƙare sai kuma a haƙi gaba. Ba haka abin yake ba. In kana tsari dan gaba, kana so ka cimma wasu abubuwa na rayuwa, kana so ka amfanar da kanka, to dole sai kana tanadin domin ka iya zama akwai wani kaso na kuɗi da kana tanadin shi domin ka iya cimma wannan buƙatun naka. Abu na gaba shine idan kana tanadi kawai kana aje kuɗi, darajar kuɗin nan yana lalacewa. Sannan kuma kuɗin kana ɓata su ne kawai domin suna da akwai hanyoyin da za ka iya sa kuɗin da za su ƙara haɓaka har ma su rubanya idan aka ba su lokaci. Wannan hanya ita ce hanyar zuba hannun jari. Mun yi maganar zuba hannun jari mai tsawo a cikin wannan maudu'i. Abu na gaba kuma shine sanya ma kanka hadafi a rayuwa. Ita rayuwa ba ta tafiya sai mutum yana da hadafi. Idan ba ka da hadafi, ka zama kamar abu ne saman iska, sai inda iska ya kaɗa ka. Amma idan kana da hadafi, zai baka wata alƙibla da za ka san ga abin da kake so ka cimma, kuma za ka iya aunawa ka ga shin kana tafiya daidai ko ka kauce hanya. Hadafin nan zai iya zama na gajeren lokaci, na matsakaicin lokaci, ko kuma na dogon zango ma. Kamar misali, gajeren lokaci, la'alla kana son ka tanadi kuɗi ne domin ka je wata makaranta ko ka tura 'ya'yanka wata makaranta. Idan har 'ya'yan sun riga sun girma, kaga wannan zai iya zama kenan tanadi ne ko hadafi ne na gajeren zango. Idan kuma tun yanzu kila yanzu suke ko ba a mahaifi 'ya'yan ba, kaga wannan ya zama tanadi ne na dogon zango kenan. To ya danganta. Ko kuma kana son ka ɗan yi tanadi ne ka biya kuɗin haya idan haya kake yi, wannan shi ma ya zama hadafi ne na ƙaramin zango. Kasuwanci kake yi, kana son ka biya kuɗin hayan wurin da kake kasuwanci, ko kuma duk dai waɗannan ƙaramin zango kenan. Akwai matsakaicin zango, la'alla kana son kila ka mallaki wani abu kila nan da wata shekara 5 haka misali, to wannan ya zama kamar matsakaicin zango kenan. Za ka buƙaci kai tanadi kana don ka cimma wannan hadafin naka. Akwai kuma hadafi mai dogon zango, la'alla kila kana shiri ne domin lokacin da ka yi ritaya, ko kuma kana shiri ne domin mallakar gida, wani nau'i na gida a wani wuri da kake sha'awa. Mun san abu ne wanda yana ɗaukar lokaci kuma yana buƙatan korewar Allah kamar dai komai da komai. Wannan shi ma wani gaba ne ko wani abu ne wanda yake tattare dunkule a cikin wannan tsari na hada-hadar kuɗi. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kai shine sarrafa bashi. Mun yi magana maudu'i mai zaman kanshi akan debt management. Shi ma yana cikin wannan tsari. Domin idan baka tsari kana cin bashi koya, to zai ko kana tsarin ma zai wargaza maka wannan tsarin. Dole sai ka san cewa ya za a yi ka guje ma bashi. In har kuma kana da bashin, ya za a yi ka rage wannan kai maganin bashin gaba da. Sannan in ma kuma kana son ka karbi bashin ne, wani bashi ya kamata ka karba, kuma ya za ka biya, ya za ka tsara biyan wannan bashi. Wannan ma mun yi maudu'i kacokan mai zaman kanshi. Idan masu sauraro ko masu kallo ba su samu wannan shiri ba, za su same shi a wannan tasha, zai nuna a screen ɗinku yanzu haka. Wannan shine
abubuwa da ya kamata mutum ya yi la'akari da shi ko kuma su ne sai sun haɗu wuri ɗaya zai zama kenan mutum yana da wannan tsari wanda ake magana. To yanzu da muka ji haka, wani hanya ce ta zahiri, na san mai sauraro zai ce a zahirance yanzu a aikace ta ya za a yi wannan tsari? Amsar ka duk yana cikin wannan shiri da muke na sirrin kuɗi. Don duk mun yi waɗannan maudu'an ɗaya bayan ɗaya, idan ka tattara su wuri ɗaya to ka samu amsar ka. Amma duk da haka, tunda mun kawo wannan a matsayin maudu'i, ba za mu bar ku haka ba. Idan kana buƙatar ka fara tsari, abu na farko da kake buƙatar kai shine ka fara bincika kanka, ka auna ka ga yanzu haka wani hali kake ciki a ɓangare na kuɗi. In aka ce wani hali kake ciki, ya ƙunshi yanzu me kake da shi, nawa kake samu, buƙatunka kuma nawa suke ci cikin abin da kake samun nan. Kana da bashi a kanka ko baka da shi? Idan kana da bashi, nawa ne bashin? Sannan yaushe za ka iya biyan wannan bashi? Wannan shine abin da kake buƙata wurin duba lafiyar kuɗinka a yanzu. Kamar kana yin wani bincike ne ka gano wani matsayi kake yanzu, ka san matsayinka. Idan ka san matsayinka, sannan ne za ka ce to ga inda ya kamata in tafi, ko ga yadda zan cimma wurin da nake. Kamar mutum ne yanzu yana son ya je wani gari, mace mutum yana so ya je garin Legas misali. Kaga daga ina yake, shi zai ba da damar a gaya mai ga ta yanda zai iya je Legas. Wanda yake jihar Ogun da wanda yake jihar misali wanda yake jihar Plateau da wanda yake jihar Zamfara suna da hanyoyi daban-daban da za su je Legas. Amma duka inda suke so su je muradin su je jihar Legas ne. Wannan kenan. To kenan sai mu ɗan san ina, yanzu wani ba zai ɗaga waya ya kira ka ya ce ina son in je Legas, ta wace hanya zan bi ba. Sai in za ka iya ba shi amsa ne kawai in har ka san daga a ina yake maka wannan tambaya. Idan baka sa ina yake ba za ka iya ba shi alƙibla, ba za ka iya nuna mishi hanyar da zai biya cimma wurin ba. So don haka dole sai ka fara sanin matsayinka, ina kake yanzu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ka san ina zan tafi. Yanzu na san inda nake, to ina nake so in cimma, ina nake so in tafi. Wannan kenan. Mutum ba zai ɗaga waya ya kira ka ya ce ka nuna min hanya, alhali baka san ina yake so ya tafi ba. Ko da ka san ina yake, a misali na farko ka san ina yake so ya tafi amma baka san ina yake yanzu ba. Misali na biyu kuma, ka san ina yake yanzu amma baka san ina zai tafi ba. Kawai ya kira ka ya ce nuna min hanya. Na san tambaya ta farko da za ka mishi shine hanyar zuwa ina. Wannan ita ce tambaya ta farko. So don haka sai mutum ya sanya ma kanshi hadafi, me yake so ya cimma. Yana so ya mallaki gida ne, yana son ya kai yaran shi makaranta, yana so ya fara wani kasuwanci, yana son ya samu jari, yana son ya yi aure bai da aure, yana tunanin in ya yi ritaya yadda zai dinga samun kuɗin da zai ci gaba da takalihun rayuwar shi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda mutum zai la'akari da su, sai ya sa ma kanshi manufa, ya sa ma kanshi wani hadafi ga abin da yake so ya cimma. Kuma duk hadafin da mutum zai sa, hadafin nan ya zama a bayyane yake, ƙarara yake. Idan mutum ya ce yana son ya mallaki gida, a ina yake son ya mallaki gida? Kuma abin nan da ya faɗa abu ne wanda ya san a zahirance zai yiwu, don ba abin da bai iya yiwuwa. Kuma yau muka sani ba mu san gobe ba. Allah zai iya mai da kai ko me yake so, amma kana buƙatar ka ɗauki hanya, ka yi lissafin ka a zahirance, saura ya zama fata ne kake yi. A nan wurin sanya hadafi yana da bambanci da mafarki, abin da ake ce ma dreaming. Wasu suna dreaming ne kawai, ko suna wishing, suna fata cewa ina ma ba hadafi ba ne. Idan ka sa hadafi, dole ya zama cewa hadafin na abu ne wanda in za ka gaya ma wanda ya san ka, ya kalle ka a zahirance zai ce wannan abu ne wanda zai yiwu saboda ka kama hanya kaza. In kuma baka kama hanya ba, zai iya gaya maka to ga hanyar da za ka bi don ka cimma wannan hadafin naka. Gwargwadon girman hadafinka, gwargwadon yadda kake bukata ka fara kama hanyar nan da wuri. Kamar yadda ka san gwargwadon nisan tafiyar da za ka yi, gwargwadon yadda kake bukata ka tashi kai sammako kai asubanci. To haka al'amarin yake a nan ma, domin wannan yayi daidai da tafiya. Shi yasa nake ta bada misali da yanayi na tafiya. Bayan mutum ya san hadafi, ya san ina zai tafi, abin da yake bukata yanzu
ya san wace hanya ake bi domin a je wurin da za a tafi, sannan ya tsawon hanyar take, bayan haka menene yanayin hanyar, mai da me yake bukata ya tanadi domin ya isa zuwa wurin da yake bukatan ya tafi. Wannan kenan. So yana da kyau mutum ya zama ya ƙirƙiran ma kanshi kasafin kuɗi wanda zai bibiya, ya zama ya san ga abin da yake samu, ya ƙara ƙoƙarin faɗaɗa samun shi. Mutum ba zai zauna yanzu yana aikin da yake samun naira 10,000 a wata ba, ya ce maka nan da shekara 5 yana son ya mallaki gidan miliyan 500. Wannan mafarki ne, ba wai ba zai iya yiwuwa a rayuwa ba, amma a ilmanci, a zahiri, abin da yake zahiri, wannan mafarki ne. Wannan 10,000 da yake karɓa gaba ɗaya a shekara 5 abin da zai samu a ce bai kashe komai ba, 120 ne duk shekara zai samu. Idan ka lissafa shekara 5, duka abin da kake da kana da 600 ne da 20. To ta ina wannan kuɗin zai kai shi? Ta ina 620 in ka duba gida 5 abin da za ka samu kenan. Za ka ga cewa to ta ina wannan kuɗin ko bai ci komai ba zai iya zama naira miliyan, zai sai mishi gidan miliyan 500. Kuma mun san wajibi ne in dai nan ya dogara, muna magana wanda nan ya dogara, wajibi ne ya ci gaba da ɗaukar nauyin rayuwar shi. So abu ne wanda a zahirance abu ne wanda ba zai yiwu ba. Ko da ya rage kila iya abin da zai iya warewa wanda zai zuba hannun jari ba zai wuce kila kaso 10 ko kaso 20 na wannan kuɗin ba. Idan zai iya ware kaso 20, 2,000 a ce 8,000 za ta iya ɗaukan mai nauyin rayuwar shi. Wannan 2,000 ko da a ce kuɗin yana rubanya, yana lunkuwa, yana samun return 100%, in ka lissafa za a ga ba zai taɓa ba da naira miliyan 500 ba. To wannan kenan ya nuna akwai wata matsala, kawai mafarki ne mutum yake yi, ba wai yana wannan ba, ya faɗi abin da yake daidai ba. Amma zai iya zama abu ne daidai idan har ya zama cewa ya fahimci okay, ga inda nake yanzu, to ina buƙatar in samu kaza, sai ya zama ya je ya faɗaɗa, ƙila ya nemi wani aikin daban, ko da ƙila bai yi karatu ba ne yanzu yana yin karatun don ya samu abin da zai fi haka, ko da baya kasuwanci, ko kuma zai dai ba shi dama ya san cewa to a inda nake yanzu ba zan kai wurin nan ba, ina buƙatar ƙari. To wannan shine amfanin haka. So muna magana akan kasafi. Kasafin yana da dole mutum sai ya yi kasafi, ya fahimci samun shi, ya ƙara faɗaɗa samun shi, abubuwan da yake kashe kuɗi a kai ya fahimci cewa abubuwa ne da ana buƙatar su, ya ci gaba da bibiya kuma yana gyarawa. Dan kasafin kuɗi ko kuma shi kanshi tsarin gaba ɗaya ma dole sai kana bibiya ne, kana gyarawa. Tsarin da kai shekara 5 da suka wuce, idan ka duba yanzu za ka ga cewa akwai abubuwa da yawa da suka canza na zahiri, to kana buƙatar kai ma ka gyara wannan. Idan ka gyara, dole sai ya zama kana da juriya, kana kafa idonka akan wannan hadafin naka. Idan idonka yana kan hadafin, zai baka ƙwarin gwiwa na bibiya kaga ka cimma wannan hadafin da ka sa ma kanka. Sannan kuma inda ka kafe, ka nemi ilimi tun kafin ka kafe ma, ka ƙara neman ilimi, ka samu masana akan kowane ɓangare da kake so ka yi, ka samu masana waɗanda suka san wannan, ko ka bincika, ko ka karanta, ko ka saurara a irin waɗannan shirye-shirye da ake yi na faɗakarwa da wayar da kai, ka san cewa ka san me kake yi, sannan ka dinga waiwaye. An ce waiwaye adon tafiya. Idan ka sa kawai gabanka ka mai da idanu gaba, yana da kyau kana dubawa baya ka ga me ke bayanka, me ka baro. Wannan yana da matuƙar tasiri. Idan mutum ya tattara waɗannan abubuwan da muka zanta a kai, ana sa ran insha Allahu zai samu tsari wanda yake tsari ne mai kyau, sannan kuma ana sa ran zai ga bambanci, zai ga tasiri a rayuwar shi. Idan ya samu tabbacin abin da yake so, wannan kuma daga Allah ne, sai ya godiya. Idan an samu akasin haka, bai yi asara ba, dan ba zai zargi kanshi cewa ya yi wofintar da kuɗi a baya, ya yi abin da ya ga dama ba. Ya san cewa ya yi abin da ya kamata, kawai dai irin tashi kaddara kenan, iya rabon shi kenan da Allah ya bashi. Idan kuma yana da doguwar rayuwa, zai farin ciki akan wannan sadaukarwan da ya yi a baya. Idan ma rayuwar shi ta ƙare,
wasu za su amfana. Daga ƙarshe mu san cewa dan kana tsari dan gaba yana da kyau ka kalli duniyanka da lahiranka ma. Da haka kada wannan tsarin da kake nuna maka kai duk abin da kake ka zama maimako. Ka kalli kada kallon gobe ya hana ka jin daɗin rayuwanka ta yanzu. Haka kuma kada ka siyar da jin daɗinka na gobe don jin daɗin rayuwanka a yanzu. Abin da ake buƙata ka daidaita haka. Sannan kuma ka yi ƙoƙari ya zama cewa kana ayyukan alkhairai da rayuwanka. Kuma a tsarinka na kuɗi da kake yi na hada-hada ya zama ka tsara har da ayyukan alkhairai da kake so ka yi, domin mafificin mutane shine wanda ya fi amfanar mutane. Daga cikin kuma hanyoyin amfanar da mutane, babban abin da jigo daga ciki akwai harkan kuɗi. Ko ka bada abin da za ka iya bada gudunmuwar kuɗi ga waɗanda suke yin abubuwa na amfani ga al'umma. Wannan shine a gurguje abin da muka kawo muku a yau. Ina fatar kuma za ku gaya mana yanda ku irin gamsuwar da kuka yi da wannan shiri. In kun ga akwai gyara ma, muna sauraron ku a comment section, kuma za mu ɗauki gyara, za mu gyara don mu ƙara inganta rayuwarmu a daidaiku da kuma shirin don ya samu inganci, al'umma ta samu faɗakarwa da kuma wayewa mai inganci don ci gabanmu baki ɗaya. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, amma kafin in sallama da ku ina ƙara roƙo ga wanda bai subscribing ba ya yi subscribing ma channel ɗinmu na Al'ummar Mu Podcast, kuma ku bibiyo mu a sauran kafofi na sada zumunci kamar Facebook, Instagram da TikTok, duk da wannan suna na Al'ummar Mu Podcast. Idan kun ji daɗin shirin kuma ku watsa shi domin su ma mutane su amfana kuma su san da wannan shiri. Wannan shine roƙonmu a gare ku. Muna fata alkhairi ga dukkan masu saurare da ma waɗanda za su saurara nan gaba da kowa da kowa. Fata alkhairi, ma'asalam, sai wani lokaci.